Bazani, Baya Bazani. Baya Bazani, say me your tenawa. Chuta Mugani, Bamutuaba. Make out a tower, Juna Masoya. The Red of Uriba Arabi. Baya Bazani, say me your tenawa. Chuta Mugani, Bamutuaba. Make out a tower, Juna Masoya. The Red of Uriba Arabi. Jina wadu wanda kiso da gaskiya ba da yaudara ba abinda nayi wadi yarda na so sabida kauna ba zan fadi ba ko man jiki na duzan sadaukar wa wanda raina yake wa kauna ke ce na so ba da yaudara ba go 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 Kana shaho ke wasa kaji Deka maga utana sansanaji Akanki hubi zanzaja kwanji Sa kwanki kulam yana akireji Kushamaga utanki kyangabanji Kiranki kulam kawaina keji Sajida, da Allah ki gama min gyaran waken nan. In dora abincin nan yunwa nake je jiya kamar ban ci abinci ba. Bari in zo in dora. Amma dai kin riga kin gama gyaran shinkafar ko? Kar ki ce wai sai kin gama gyaran ma kin za ki gyara min shinkafar. Tama yanzu nan zan kammala ta. Yawwa. Alhamdulillah barin ta yi ruwa. Haka ma dai dora ta sai. Mama. Na'am. Kin ga fa da mun dafa wannan shinkafar. Shikenan fa ta kare ka shi kin hana mu sadda ga ka muna abinci. Kin ce muna da abincin da zai kai mu mata ta ba. Ai ina sanar na fada masa haka saboda bana son ya ringa kashe kwandalarsa akan mu in kin ga faman da nake da yaran nan ya daina kashe kwandalarsa yaki shi yasa na kuku ga na baki ki siyo wannan waken domin ka da sana'a ku sani amma saboda ni mama ba mu Allah nan shi ya saka kashe ba saka shi na fi ki sanin haka in kin ga faman da nake da yaran nan ya daina kashe kwandalarsa yaki saboda ke ciki ce mai manta kokociya kuma ina gudun karki je shi yasa Mama, da ki fahimce ni bane. Dakata, ba na sanin ki komai a wajen ki. Ni ko ni na fahimce ki. Kin san ba na san fa kin fi san wani dan jigawa akan musaki. Ko kin fi bashi dama. Ki a shasha. Dari biyar dubu ɗaya dubu ɗari biyar dubu biyar ɗari biyar inuwa inuwa kai inuwa an baba ka je ban dala mai kibi ka ce ba mu dalla rago kuɗin za mu je kasuwa to
To. Okay. To. Ah, aje cikin ne. Goma. Ya garin. Awai na wuni. Lafiya lau. Ina gajiya. Ya wanka a filin kwalla ba. Kai a hankali dai kar ba ba yake. Okay. Saboda kwana bi shine hana ni zuwa. Ina ta dai lallaba shi. So mun Allah ya taimake ni ya bar ni in ci gaba da zuwa. Saboda bi san wannan abun fa da nake yi ba. Idan Allah ya tarfa abun albarka sai ga duk gidajen angonan na sai su wallahi Allah kai wai ba ku da sai sai ka zaka kuma kunya to kaga zo mu je a hanya ma karasa zo mu je Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai sai mu ruwa. Na kare kamar wanda ruwa ya shanye ne. Me kira muka ne? Akwai matsala wallahi. Wai lafiya ne? Ka ce mu akwai matsala. Kuma ka zo karona ka iga mu me kira muka. Wai ashe dan Allah yarinya nan haka take. Ni wallahi ban san mata haka suke. Yanzu ka duba abubuwan nan da na dangaye duk akan yarinyar ne. Ina ta faman karerayar dare da rana safe da yamma. Wai ashe ma ba ta ni take ba. Wallahi tallahi na ban ma wani mummunan abu ne sai. Mun kan kamkatar da hankalinka. Yanzu wannan ne ba mummunan abu ba. Ka zan faɗi irin sadaukar da ni wai akan yarinyar. Amma kuma za ka dinga faɗan haka. To na ji yanzu me sai mita? Mutuwa ce ko me? Idan mutuwa ce wallahi abin da sauki amma fa wai ka jariyar nan ashe mu dan sir take so dan kanin babana ai ba abin da yake wannan ciwo wallahi kuma wannan ai ka san wasu kai kai kake ka san Allah in baka dai bari zan san mutane na shiga cikin ranka ba wallahi ba su ta kore ka wannan lafiya ba idan duk garin nan za su tare ni suna faɗa min maganganu negative akan sajida wallahi ba zan yadda ba saboda na san halinta na san abin da za ta iya na san abin da ba za ta iya to tunda ka san haka ne me wani zai zo ya ga ma abu akan ta da za ka yadda kuma ka sa ta ka sa ranka da mu a kaga Dauda idan fa ba za ka zo kai ya san nan maka gami ya rijiya ta rijiya dudduti amma na kira ka gadami na ka zo kai ya sa sai ka ce min yau gobe jibi gata abu ya ki cinyewa idan ba za ka yi ba akwai waɗanda suke so ba su aikin nan amma na hana su nace kai za ka yi saboda tarayyar mu haba me yasa kake haka ne haba da Allah in ba za ka ga mini ma'aikata suna da yawa amma din na dakatar su nace kai za ka zo kai assalamu alaikum wa alaikum assalam a mala iliya mala habu me kan zai mala iliya sakin yaki mala habu me kan zai shi an dawo daga na haka dan mun gudun ka dawo a to alhamdulillah satin da ya gabata na gamu da mai dakin ka da yaro hannu bashi lafiya gaskiya ne sai yake cewa kana ne sai ba kana daga jikin da yana babu dadi ta tafi to shine zo in ji yaya akai ne jikin yaran to mallam Iliya ka san mu musulmai duk yadda ciwo ya kai daga tsananta in aka ce ya jiki zaka ji sauki amma mallam Iliya ina tabbatar maka da za ka ga yaran nan a yanzu ba lalle bane ka gane shi kaga da yaran nan ne da ke da kumari da kazar amma yanzu yaro yadda ka san ba shi ba Allah ya sauke Allah ya saka fara ku amin Allah ya bai lafiya amin dama a ran da muka wani mai dakin ka ta gabu da ni take ga mun cewa ana zargin mayu ne sa kama shi mala iliya ba zargi bane maganan wai zargi ka tire ma maganan zargi mayu ne ma suka kama shi to in ba harkar maita ba a ce haka kawai yaro ringa sambatu yana zabura yana fiske zai gudu gaskiya ba haka harkar maita ne wannan to Allah ya sauke amin to yanzu ni zan koma idan na gida in ka fito suka biyo akwai wani nima tabukun da zan bayar domin saboda ɗan turarawa. To shi kenan ba matsala insha Allah. Ni ma dama jira nake mai yasa bari in je sallami gidan tukunna. Dan ba su in za su sayi ruwa saboda a dafa abin da za ka baki salati. Mala Iliya, godiya nake Mala Iliya. Yawwa. Ba ka da wata cikakkiyar hujja da za ka dogara da ita. Saboda mahaifa yarinyar nan, ko da mun tibiyar kai, kana tare da ta, kullum na ga tana yi maka. Saboda tana matuƙar ƙaunar ka. Saboda haka bana tunanin sani da ko da ba ta san ka za su samu goyon baya a gurin mahaifiyarta na ce watsi da soyayya ni ma na yi tunanin haka amma awal
baka tuna irin soyayyar take tsakanin da da uwa idan har mahaifiyarta ta fuskanci ga wanda take so za ta iya fitowa karar ta goya mata baya haka ne amma gaskiya bana tunani mahaifiyar yarinyar nan tana daga cikin iyayen da su goyi bayan ƴaƴan su aka rashin gaskiya so amma ka san dan adam tare yake da cika goma ba kuma yana iya faruwa na yi tunanin haka ne ma to amma gaskiya na kasa samun nutsuwa ina tana akwai mafita ina jin kawo to yaya da lamu fita daga tantama kuma musan matsayin ka gurin yanayin nan ka sani amma ni ka abin nan yana bani mamaki wallahi ina lokacin da na ce maka na ji birnin kudu biki na tuna to abin da ya bani mamaki muna ta baba da wani abokina akan ciwar yarin nan ba su da ƴan mata na ga kyawawan ƴan mata zafafa abin ya bani mamaki wallahi abokina ai da ma diyonci masu irin wannan maganar ba su taka sun je sun gani bane da idansu alhaji ka je in ka je ka gane wa idanka ƴan mata Allah zaka sha mamaki to me zai hana ka je ka nemi mata aurarka a can tuna ga kyawun ƴan mata a garin nan haba ai ruwa ba sa mun kullu bane alhaji wai ba ka da labarin cewa idan kana soyayya da mace ƴar Kano alhaji wata daraja ce ta musamman kake samu ai girma ne na musamman ina ga yawa amma ka bani mamaki wallahi dauka ne kina san yarinyar nan ne saboda addinin ta saboda tsinuwar daren ta saboda yawan ambaton Allah ta ashe kai wata manufa ce a rai ni fa dan Allah kar ka juya min magana ba haka nake yi waye bar ni kai ka kowa sani na yi gashi ka faɗa ku da bakin ka ni kai ka kowa sani cewa ni ne tsoron Allah ne kuma yarinyar nan I like her I love her because halayenta ka gane irin like dan halayenta ma ai abin da abu dan Allah ne gaskiya an salutu nan mugun da gigi sai rinka dauka wannan yaran Rodrigo yana sakawa gashi fa ranar kika samu wata ran bulɗin ma ba ta yi da shi amma ya canja shi bare canja ba ko dai matsalar ka ga mun dama cewa sirikin sa ne kanin matar sa ne yasa ya dau mugo so ya dora yaran wallahi har tsoro nake ji ga an tafi ata kwallata jahannin sa domin zai wuya a tafi ata kai hari bai lalata ta ba kai da shegen korafin tsiya ko da ke kai ma wata kiyar bulci take kallon gaba kake kallon ta ba kamariya ban gane bulci take kallon na ban nake kallon ta ba ni ba tun kafin Ronaldo ya san zai zo Real Madrid nake tun Real Madrid kai da ka biyo shi ma da kamanni har ga ka zo kana faɗa ma haka ko da ke ainihin matsala ta da kai ka fi kowa san iya abu kai ban da abin ka ma ina ka taba ganin ainihin mal ba su tayi ka Wurin ma gadi lun ya taba gwada su da shi ma bai same yadda yake so har sai da ya kawo halan sannan ya same yadda yake so a kullum ka ji ka da wata magana ana maganar Real Madrid ka zo kana kuma kawo magana wa Man City wa yake ta wani magana Man City na baka misali ne da su lamba 7 din ku da lamba 10 din ku su ne ci kawo bal din amma ba mace dole sai dai su da kansu su kawo bal din zo su ci kaga aikin ai ba karimi bane ba eh haka ne wannan dan wannan inuwa hawa Barka da zuwa. Yawa, salu. Ka je wurin dalaka karɓo musu sakon nan? Eh, na je dai gidan na samu wai suka ce mun baya nan. Wai ya je kasuwa bai dawo ba ya je zai ɗauko kifi. To abin da na gaya maka, ka san halin sa wasi na gaya maka ba. Kafin dawo zan je unguwa in dawo, kafin dawo ka je ka ɓi kuɗin domin ka san in an komi ko ce zai ba ma zan saba shi. Haka ne? Gaskiya ne. To insha Allah zan koma. To sai na dawo. To Allah ya kiyaye. Kai a harkar nan baka gane wasu al'amuran ne a harkar bol wallahi. Kawai zuwa kake kai ma kana kallanta kuma in an zo kai ma sai ka ta daukan musu kana dorawa Zuwaira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na'am inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga mai kirin kafa kafa da yaran nan ki daina bari su saka kaka take gidan shi kadai. Wallahi Allah babu inda nake kawai bar daki na shiga. Amma sai ki bari yaro a gidan shi kadai ki fita kace. Wallahi babu inda nake ban daki kawai na shiga kwanta kaji. Na gida ban yi tunanin zai fita ba. Dan je gudun Mala Iliya ya ce akwai magani da zai bani yanzu a dinga dan tunarawa yaran. To mai gida kai saure ka je mana. Sannu. Sanin ku. Ya Musaddad, lafiya na ganka haka me yake faruwa? Sazu da kenan. Da yake kisa saba ganin mutumin na kenan. Ba zan iya tuna ranar da na ganshi yana fushi ba. Dan shi mutum ne mai son wasa da dariya. Ba haka kisa gani na ba ko? Eh, ai daga nan ma zaki gane cewa akwai abin da yake faruwa, babban matsala ce wacce take faruwa. Bari ga miki, Sajira. Mun fa wannan zancen ban. Kawai ni yanzu ina so kawai ki faɗa mun. Kawai menene matsayina kawai a wajenki? Ya Musaddad. Ya kake magana kaman ka manta me yake tsakanina da kai? Anya ma kana cikin hayyacinka kuwa. Ka ji ko abin da take faɗa? Ka ji ko a walu? Sadaka. Wani haka. Ka ji abin da yake faɗa kaman ma wai ba a cikin hayyacina nake ba. Mu hawo rigima cikin ta kamun kofar gidan nan ba. Dan Allah ka ba abin a hankali. Abada Allah. Kina jin Sajja? Sadaka yana zagin ba shi ke so ba yanzu. Kuma ki ka bar shi ki tawar da kansa. Wani munafikin ne ya faɗa min haka? Ya sani ina masa soyayya da ba zan iya rabuwa da shi ba. Ƙarya kike yi. Wallahi ƙarya kike yi. Wannan ai munafurci ne. Wannan soyayya da kike wallahi ba ta Allah da Annabi ba ce. Ƙarya ne wallahi munafurci ne. Tun farkon haɗuwa na nake me yasa tun da farko baki faɗa min cewa ba ni bane zaɓe ki. Kin yaudare ni. Da wani irin ido kike so in kalli Abba? Bayan na riga na faɗa mishi nagartaki. Kuma yanzu ba kya so na. Wallahi ne fada maka bana son ka. Da kunne na ji kuma tana fada. Da kunne na naji abubuwan da kike fada gaba ɗaya maganganun da kike da kunne na ji. Sajira. Sajira ne ne miki. Kika ne ki saka mu. Da irin waɗannan abubuwan. Awal. Awa ka rayuwa take. Wanda ka zaɓe shi. Akan kana ƙaunar shi. Amma kuma sai ya zo shi ya nuna maka. Shi kake ƙaunar gaba. Sajira. Wallahi na yi da na sanin. Sanin ki ma ni a cikin rayuwata. Na yi da na sanin. Sanin ki har abada a cikin rayuwata. Awal mutumi. Dan Allah ka dakata ka ji. Baya ba Zani. Baya ba Zani. Baya ba Zani sai mu yotunawa cuta mu gane ba mutuwa ba mai kyautatawa juna masoya dare da buri ba a rabe ba baya ba Zani sai mu yotunawa cuta mu gane ba mutuwa ba mai kyautatawa juna masoya dare da buri ba a rabe ba jinjina wa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba abinda nayi wadi yarda na so sabida kauna ba zan fadi ba koman jiki na duzan sa daukar wa wanda raina yake wa kauna ke ce na so ba da yaudara ba